design da iri daban-daban da suke bukata muna da shi ga mai bukata sai ya mana magana a cikin comment section sannan a duba description akwai links da zamu bari insha Allah sai a dauka sai a tuntube mu ga din mai bukata design sun hada da architecture fabric paintworks sannan akwai logo design bayan logo design akwai uwa uba brand identity design duka ga duk mai bukata sai tuntube mu insha Allah za mu yi masa nan ba dadewa ba bayan haka muna gabatar muku da main channel namu mai suna Arewa vlog 24 wanda shi kuma insha Allah a cikin sa zamu dinga kawo muku bayan haka kuma muna ƙara gabatar muku da babban channel namu mai suna Arewa vlog 24 wanda shi da muna kawo muku shirye-shirye kamar Spatake series ke duniya da kishiyata da sauransu wanda a halin yanzu muna neman afuwarku domin ba za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri ba saboda wasu dalilai na matsaloli da muka fuskanta a wannan channel wanda hakan yasa dole muka yanke shawarar mu koma wannan channel da sauran shirye-shiryen mu sannan hakan yasa kuma sauran shirye-shiryen muka mai da su cikin Telegram wanda insha Allah za a ci gaba da samun shirin a ciki musamman fatake shi kuma wannan channel namu a cikin sa insha Allah za mu dinga koya muku hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a yanar gizo da kuma fasaha iri daban-daban ta zamani wacce za a koyar da ku hanyoyin da za ku sarrafa wayoyinku na hannu da na'ura mai kwakwalwa musamman ma ba mu fi mai da hankali insha Allah akan hanyoyi daban-daban na samun kuɗi a yanar gizo wanda bayan wannan ma za su hada da irin 'yan sana'o'i masu sauki da mutum zai iya yi a gida kuma ya samu kuɗi ba da wani ɓata lokaci ba insha Allah rabbi daga cikin abubuwan da muke sa ran insha Allah za mu koyar a cikin wannan babban channel akwai graphic design ta hanyar amfani da wayar Android akwai video editing insha Allah ta hanyar amfani da wayar Android sannan insha Allah akwai batu na YouTube monetization ga masu kananin YouTube channel bayan YouTube monetization akwai freelancing wanda shi ma freelancing kamar wa'incan hanyoyi shi hanya ce da ake samun kuɗi ta yanar gizo ba tare da wahala ba cikin sauki kana zaune watakila kana kwance ma a kan gadonka zaka karɓi aiki daga ɗaya daga cikin ƙasashen duniya kowace irin ƙasa za su iya baka aiki ka yi kuma su biya ka da dala ba ma naira ba sannan bayan haka akwai abin da ake kira network marketing wanda a cikin network marketing akwai digital marketing sannan akwai social media marketing muna sa ran su ma insha Allah a cikin wannan channel mai albarka mai suna Arewa vlog 24 za a samu wa'innan shirye-shiryen insha Allah da sannu za mu dinga kawo muku irin wannan shirye-shirye daban-daban a danna mana subscribe da alamar Arewa domin samun littattafan shirye-shirye masu ƙarfi shirye-shirye wannan tasha barkanmu da wannan lokaci muna ƙara miƙa godiya gare ku da irin gudunmuwar da kuka bamu sannan kuma da afuwa da kuka yi mana da kuma haƙuri da kuka yi na ci gaba da zama a cikin wannan channel mai albarka
har izuwa lokacin da zamu kawo zamu samu mafita akan halin da muke ciki. Muna ƙara godiya gare ku, sannan muna sanar da ku cewa insha Allah duk shirye-shiryen da zamu kawo zamu ci gaba da kawo su a cikin playlist na ita wannan tasha da kuke ciki kamar yadda muka saba. Za ku dinga kallon su, ba mu dora a cikin kan channel ba, amma za mu dora su akan playlist daga cikin channel din da muka dora. Duk channel din da muka sa shiri zai kasance insha Allah yana kan playlist da sunan wannan shirin, za a iya bibiya a kalla insha Allah. Dangane da kuma makomar wannan channel din tamu, muna neman shawarar ku insha Allah za mu kawo muku jerin shirye-shiryen da muke sa ran insha Allah za mu ci gaba da kawo a cikin wannan tasha. Amma kafin mu fara, za mu nemi shawarar ku a cikin community tab, sai ku taimaka mana domin zaɓar abin da kuke ganin zai fi kyau mu ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha. Muna godiya matuƙa a gare ku da irin gudunmuwar da kuke bamu. Hakikanin gaskiya mun sani cewa wannan abun da muke yi gaba daya taimako ne na juna, ba wai ku kadai muke taimaka ba, hakika kuma kuna taimaka mana matuƙa. Saboda haka muna ƙara miƙa godiya a gare ku. Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara sanar da ku kada ku manta insha Allah kamar yadda muka saba kawo muku shirin fatake. Za mu kawo muku shi a sabuwar channel dinmu mai suna Arewa Vlog 1. Za mu sa muku link a cikin description, sannan baya da haka za ku iya kallon shirin kai tsaye a cikin playlist na cikin wannan channel da kuma cikin channel din Aljannat 24. Shi ma za ku samu playlist da za ku iya kallon shirin a ciki. Insha Allah za mu dora shirin a matsayin premiere ƙarfe 11:30 na dare. Insha Allah premiere nasa kuma zai fara ƙarfe 12 daidai bijaya na bito bati. Muna ƙara godiya. A danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun gaddatun shirye-shiryen masu ƙayatarwa irin waɗannan.